manzo Allah ya halicce shi ne don bayi su jingina da shi su azurta. Allah ya halicce shi don masu laifi su jingina da shi su kubuta. Saboda haka yan uwa, kun ga lokacin da muke ciki, mutane wasu da da'awar karatu, wasu da da'awar wasa, wasu da da'awar suna yin abubuwan da Allah ba zai musu afuwa ba a janibin annabi. To ka fita daga wannan harka, kar ka shiga wannan layi, ka shiga layin girmama annabi, ka shiga layin ganin girman shugaba, ka shiga layin ganin jalalan manzon Allah, ka dinga jin cewa shi shugaba shine afdalul khalqi alal idlaq, shi yafi kowa daraja a duk duniyar Allah. Yasa da ka shiga kabari, manzo Allah ya ce farkon abin da za a tambaye ka ni za a tambaye ka. Dama cewa za a yi da kai, ma za ta ƙulu fi hazar rajul, ka san wannan shugaban? Kenan an mumini ne mutum zai yi bayani. To duk abin da zai sa kai bayanin nan karka bi shi, a dinga ɗauko wasu maganganu waɗanda Allah ma bai yarda da su ba, a raba su ga janibin annabi. Manzo Allah an samu mai tsafta a duniya kamar sa? Sai da Ummu Sulaimi fa ita ce yana gidanta sai ta zo tana da kwalaba, tana sa hannunta mai albarka tana shafo gumin manzo Allah a fuskarsa, sai ta zuba a kwalaba. Manzo Allah ya bude idan sai ya ce me kike yi? Ta ce guminka nake ɗiba in tara a kwalaba. Ce me kike yi da shi? Ta ce sana'a turare nake yi. To guminka sai mu in ka zo nan gidan sai in tari guminka in zuba a kwalaba, idan aka siyo mana turare sai in ɗauko gumin nan naka sai in ɗiga ɗigo ɗaya a ciki sai in mai da sauran na ajiye. Ta ce domin guminka ya fi duk wani turare kan shi a duniya. Wannan mutum ne irin kowa? Ƙuda fa bai taɓa hawa jikinsa ba. Ƙuda! To ba ƙuda ba, ƙura ma bata taɓa hawa jikinsa. Asirarsa an faɗi in ya je yaƙi ya dawo, to in ka kalli ƙafarsa kamar mutumin da ya shiga ban ɗaki ya sa soso ya wanke ƙafarsa ya shafa mata mai, in ya zuba ruwa a jiki za ka ga tana yi. To haka manzo Allah in ya dawo daga yaƙi haka ƙafarsa take. Ƙwayar halitta ta dauɗa ba ta taɓa sauka a jikin manzo Allah.